Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka amin. Yau za mu yi lecture mu akan trading view. Kamar yadda na yi muku bayani a can baya, ita dai trading view ta kasance wuri ne wanda 'yan crypto da ma 'yan forex suke yin analysis kafin su shiga kasuwa. Tana da matuƙar muhimmanci da akwai abubuwan da ita ma trading view ake dubawa don yin analysis akan coin ko kuma akan forex trading. Da yake mu muna magana akan coin trading ne, to za mu ba da misali akan abin da muke mu akai, akan abin da mu muke trading akai, cewa coins kenan. Idan ka je ka gama duba coin ɗinka, daga baya zai muku bidiyon yadda mutum zai duba coin sannan ya zo nan kuma ya analysis ɗin shi. Duba da cewa mun shigo magana akan technical analysis, to yana da kyau a ce mun san mecece trading view, saboda za mu fara yin practical a cikinta. Amma idan na nuna muku major abubuwan da ya kamata a ce kun sani a cikin trading view, to na san cewa insha Allahu ba wata matsala ko da an bayar da assignment mutum zai iya zuwa ya yi a cikin ita trading view ɗin. Idan ka buɗe trading view ɗinka, direct za ka fara register ne, kowa dai ya san yadda aka register. Yanzu misali idan mutum ya sign out, to zai koma shiga. In kuma baka san yadda za ka yi ba, direct da yadda ake register dai, kowa ya san yadda ake register dai na sauran application ɗin. Za ka saka email ɗinka ne, za su tura maka password ko kuma su ce ka saka password. It depend da yadda ka san dai ana kowace irin register, ba wata matsala in dai ba ɗan baiwa kake ba wanda ya shigo cewa babu abin da ya sani, ya san yadda aka yi register dai ta kowane abu. Daga farko za ka taɓa nan wajen watch list. Idan ka gama bincike akan coin misali, kana so ka yi analysis a kai ne, za ka taɓa a nan. Idan ka taɓa, za ka yi searching na coin ɗin da kake da buƙatar ka yi analysis a kai ne. Yanzu misali, za ka taɓa kowane, misali idan muka ce ko, for instance, for example kenan, za ka rubuta ko USDT. Idan shi ka gano wajen da kake da buƙatar ka yi, wajen da ake duba coin, idan shi ka dubo kana so ka yi trading a kai ne. Duk zan nuna muku major abubuwa da ya kamata a ce kun sani, da kuma yadda ya kamata a ce kun nemo coin sannan ku tona ku yi analysis sannan har ku kai ga shiga kasuwa. Yanzu misali, ya danganta kuma daga exchange da kake yin trading da ita. Muna da OKX, muna da Bybit, muna da Bitget. Kowane coin ya danganta daga exchange da kake mining, da kake trading a kai ne. Yanzu misali, kamar yadda na taɓa ko, yanzu misali in cikin Bybit kake trading na ko, gashi nan kawai za ka yi clicking a kai ne. Idan kuma spot kake yi, za ka yi clicking a kan gashi nan, ko USDT ga ƙasa gashi nan. Idan kun duba gashi nan an sa spot, nan kuma wajen perpetual kenan. Idan kana yin perpetual trading, ina nufin kenan trading wanda ba spot ba. Sai mu dawo baya, ni ba zan yi misali da shi ba. Ga wasu coin nan misali kamar da na ɗaya analysis, ina so in ɗan duba su. Idan sun kai ga wurin sai in shiga. Yanzu misali, bari mu shiga wannan bill ɗin, na sa shi a cikin watch list ɗina, to cikin watch list ɗina na, sai ka yi clicking a kai. Idan ka yi clicking a kai, za ka taɓa nan wajen trade, sai ka taɓa wajen trade. Idan ka taɓa trade, zai buɗe maka kamar haka, ga wurin da aka ce cancel, sai ka yi cancel na wannan wurin, sai ka sake yin cancel na nan, gashi nan, sai ka ce cancel. Idan ka yi cancel, zai buɗe maka haka. Da akwai major abubuwa da ake zane da su. Nan wajen da aka taɓa, nan wajen ɗan pencil ga gashi, gashi nan wurin pencil ga, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai buɗe maka kamar haka. Nan ga materials da na yi abin nan na yi favorite ɗinsu, waɗanda nake amfani da su ga su. Muna da line, muna da trend line, muna da horizontal line, muna da, kai ma za ka shigo nan wajen tools. Idan ka taɓa ɗan biyu nan, dukkansu nan wajen tools misali, nan ma gashi nan trend line. Idan ka taɓa trend line, ga waɗannan da na yi ma star kenan, su suke a matsayin favorite ɗina. Nan wajen triangle gashi, za ka dahe ne. Idan ka dahe shi, zai nuna maka add to favorite, sai ka taɓa S nan, sai ya adin cikin favorite ɗinka. Idan ka duba misali, idan ka koma yin haka nan, zai fita daga cikin favorite ɗinka. Already kana koma shigowa, za ka ga sunan favorite ɗina ga su. Kowanne ku ina buƙatar ya je shi ma ya yi adin ɗinsu a matsayin favorite ɗina. Ga su horizontal line, za ka ga sunayensu ga su, waɗanda na yi favorite. Ka dibi bidiyon nan, sai ka shiga can cikin taka trading view, sai ka ɗauko kowanne, sai ka yi clicking a kai ne. Inda za ka nemo su, ka yi favorite ɗinsu shine nan.
wajen tools din nan zaka ga wasu, nan wajen trend line din ma zaka ga wasu, nan wajen gan and Fibonacci ma zaka ga wasu, nan wajen Fibonacci gashi nan wannan din na dauka na Fibonacci ne, nan wajen pattern zaka gan su gashi nan head and shoulder triangle pattern, sannan kuma sand line duk za ku iya favorite nasu. Nan sai wajen gashi nan forecast ga sunan su ma na dauka long position and short position da kuma price range, kowannen su yana da amfani insha Allah zai muku bayani akan su ɗaya bayan ɗaya. Nan ga sunan nan zaka taba ga sunan geometric shapes ga sunan na dauki triangle, arrow and circle, triangle and egg da kuma curve da kuma page, kowannen su yana da amfani kamar yadda na faɗa muku, duka za ku yi abin nan nasu favorite nasu. Nan wajen annotation din na dauki text kuma na dauki callout, sannan kuma sai wajen visual babu abin da na dauka. Idan kuka gama favorite nasu sai ku dan dawo nan, idan kun duba akan chart dina ga sunan sun yi indicating ga sunan waɗanda ne akan favorite, waɗanda ma babu ga wasu abubuwa guda uku nan, waɗanda ma babu ga wasu abubuwa guda uku nan da na aje, sai ka taba akan su zaka ga sauran waɗanda baka gani ba. Da yake ni gaskiya mafi yawanci kashe shi nake yi saboda yana dan damuna wajen speed na wayana. Zaka dahe shi nan daga sama, nan wurin zaka dahe shi, nan wurin zaka dahe, idan ka dahe zai nuna maka gashi nan head favorite drawing tools toolbar, sai ka taba shi kai hiding nasu kenan. Idan kana so misali nan wajen analysis na coin, yanzu zan kwantar da wayata ta yadda za ku fi ganin chart din yadda ya kamata saboda yanzu wayata tana a tsaye. Gashi nan akwai wani abu da muke cewa idan mun shiga trading zan yi muku bayani akai ne. A nan idan aka baku assignment, za a baku assignment a ce ku nemo abu, to za ku yi amfani da wannan gashi wannan gashi nan callout. Idan aka baku misali aka ce ku je ku nemo candlestick iri kaza, za ku ɗaya jawo hannunku kawai, za ku yi clicking akan abin da aka ce ku samo, sai ka aje. Idan ka aje sai ka rubuta text, sai ka ce sunan shi kaza. Do you understand? Na san an fahimce ni. Za ka rubuta ai candle din nan an ka ce ka samo marabuzu na kowane iri. Idan mun shiga bayani akan candlestick duka za ku fahimta insha Allah. Idan aka baka assignment aka ce ka nemo, to za ka yi amfani da wannan callout din nan. Abu na biyu idan aka ce mutum ya fitar da support and resistance, mafi yawanci ana amfani da wannan gashi rectangle kenan. Za ka yi haka sai ka jawo da hannuwanka, za ka jawo sai ka yi clicking so guda. Idan ka yi clicking so guda za ka fitar iya faɗin da kaka buƙata, iya faɗin da zai fitar maka da shi. Yanzu misali a matsayinka na wanda ka so ya fitar da support and resistance, ya kasance cewa ƙwarin support ɗinka ko resistance naka kada ya wuce haka misali, gaba ɗaya kada ya wuce haka nan misali a matsayinka na beginner. Idan aka ce ka fitar sai ka koma zuwa ka diba wani key level. Idan muka zo shi ma zan yi bayani akai ne. Ina bayani ne akan su tools da yadda za ku yi amfani da su. Sai nan za ka dawo nan misali inda aka ce trend line. Idan kana buƙatar trend line, shi ma za mu yi magana akan trend. Yadda za ka yi amfani da shi. Nan kai za ka to ka ja layi misali daga nan zuwa nan, ya danganta daga baki inda ka so. Irin ɗan yadda kuka ganin mutane suna yin analysis misali, kai da kanka za ka ja. Allah sa an fahimce ni. Kai da kanka za ka ja ma kanka, wannan layin da kanka, ta yadda kai za ka fitar da shi wannan key level da aka buƙata. Allah sa an fahimce ni. Sai abu na gaba da zai bayani akai shi ne sai kuma waɗannan tools ɗin. Long position, in ka taɓa long position ai ga sunan guda biyu na. Muna da gashi nan long position, muna da kuma short position. Long position idan ka ce kasuwa ta yi sama za ka saka shi. Short position idan kuma ka ce kasuwa ƙasa za ta yi, to za ka saka shi. Mafi yawanci shi long position waɗanda ke yin spot trading sun fi amfani da shi ma suke amfani saboda ba su cewa kasuwa ta yi ƙasa sai dai ta yi sama. Shi kuma short position waɗanda suke amfani da shi shine waɗanda ke trading perpetual.
perpetual, waɗanda suke trading perpetual su ne za su ce kasuwa ta yi sama kuma ta yi ƙasa, kuma idan suka ce sama ta yi saman za su samu riba, idan suka ce kuma ƙasan ta yi kuma ta yi ƙasan, haka zalika ma riba za su samu. Allah sa an fahimce ni. Sai price range. Price range shi kuma yadda zaka auna adadin percentage da zaka samu kila a kasuwa. Yanzu misali kana dala 100, sai ka saka ta cikin kasuwa. Bayan ka shiga da ita cikin kasuwa, yanzu misali ga price range nan ya nuna mana gashi nan daga tsakiya daidai nan, gashi nan ya nuna mana 24.53%. To shi zai nuna price range, shi zai nuna maka abinda percentage din da zaka iya samu a cikin kasuwa idan ka auna. Misali ka shiga kasuwa da dala 100, bayan ka shiga da kasuwa da dala 100 nan sai ka samu 24%. 24% na dala 100 sai ka buga cikin dala 100 a cire 24%, nawa ka samu kenan? Ai kenan ka samu 24%. 24% yana daidai kenan da kusan dala 24. Allah sa an fahimci, yana daidai da kusan dala 24 akan 24% da kuma rabi, 24.53%. Idan ka samu 50% cikin dala 100, idan ka shiga kasuwa da dala 100 yana baka, ka samu kenan dala 50. Idan ya baka 50% kenan. Allah sa an fahimci abin da ake cewa percentage. To kaga idan ka zo ka shiga kasuwa already kana kai full TP, ka san percentage ɗin da ka samu kuma ka san abin da zaka samu. Yana ɗaya daga cikin amfanin shi price range. Waɗanda suka ce kasuwa ta yi sama, misali idan position, haka zaka zo kawai kai zaka zo ka dubi key level ɗin da kake da buƙata. Misali wajen da zaka shiga kasuwa inda kake tunanin cewa lallai kasuwan nan za ta je can, sai ka taɓa haka, kana taɓa sai ka ja shi misali swing high, nan ma sai ka to ka ƙara, nan ma sai ka to ka ƙara. Misali nake yi, misali kai zaka saita abinka, komai da kuka gani wasu sun kawo muku signal da sauransu, su suka je suka saita kayansu. Allah sa an fahimce ni. Shine abin da zan ce nan muna da horizontal rate da kuma insha Allah idan muka shigo kowannen su za ku san amfani ne. Dangane da trading view, wannan shine abin da zan iya cewa. Trading view wuri ne wanda zaka yi amfani da shi kai analysis daga lokacin da ya kasance cewa kai a matsayinka na ɗan kasuwa ka je ka nemo coin, da akwai wajen da ake zuwa a nemo coin, saboda duk wanda kaga ya baka signal ba wai haka kawai ne ya je ya tunani ko kuma ya je shiga kasuwa ya ce kai bari ɗaya in ɗauki wani coin ɗaya in tuya analysis ne ba, a'a, da akwai abubuwan da ake dubawa akan coin kafin a shiga cikin kasuwa da shi, da akwai abubuwan da ake duba akan coin kafin a zo ne a yi analysis kai ne. Kawai ba za ka je kawai up head ka ce ka ɗauko coin ba, da akwai waje da za ka zo ka diba, da akwai muhimman abubuwan da za ka duba akan coin. Za ka ce to lallai wannan coin ya kamata a ce trading ne, sai ka je ka duba me, ka shigo trading view sai ka yi analysis ne ka gani shin ya baka daidai ko bai baka ba. In ma bai baka ba, coins suna nan sun fi ƙwara 20,000. Za ka zo ka koma duba wasu coin ɗin misali har wanda za ka samu setup mai kyau, saboda ana shiga kasuwa ne don a samu riba ba wai don a faɗi ba. Kuma kada mutum ya yi ƙoƙarin cewa wai shi dole duniya sai ya samu riba akan kasuwa, bai zan dole ba. Kasuwa dai za ta iya baka abin da ta baka, sannan kuma kada ka yi tursasa kanka akan cewa coin dole sai ya baka setup kaza bayan yana ƙoƙarin ya filin ɗinka, ka ce kai a'a dole sai ka sanya da kai kan mulgwaɗa shi ya baka kaza. A'a, idan ka buga bai baka ba, je ka nemi wani coin direct ka shiga kasuwa, babu wata matsala. Wannan shine abin da zan iya cewa akan trading view. Idan muka shigo kasuwa haikan insha Allah zan ƙara muku bayani dalla-dalla akan abin da ya kamata a ce mun ƙara mayar da hankali a kai ne. Wannan kasuwa da kuke gani za ta ba mutum kuɗi. Idan ka ga bata baka kuɗi ba, kai ne baka iya ba, ko kuma kai ne kake da gargajiya, yana da kyau ka dinga tafura ticket na abubuwa da dama akan ita wannan kasuwa. Yanzu misali shekaran jiya da na ɗan duba Bitcoin har na yi analysis kai ne, kuma alhamdulillahi analysis ɗin ya hau yadda ya kamata, saboda me? Saboda an samu riba a kai, an samu kuɗi a kai. Network ɗin ba shi da ƙarfi balantana su bani. Network ɗina baya da ƙarfi balantana su bani. Bari na nuna muku abin nan da na yi, me shi da suna analysis ɗin da na yi. Yanzu misali ga analysis da na yi akan Bitcoin tun anan before kenan, sannan kuma gashi ya zo sai da ya yi full TP. Wanda ya shiga kasuwa a wannan lokaci da yake kawai ni na yi abina kuma ni na shiga ba tare da kowa ba. Idan har ka mayar da hankalinka akan wannan kasuwar, ka yi abin da ya dace, to ina tabbatar maka da cewa za ka samu kuɗi, sannan kuma ba za ka tsaya jiran wai cewa wai wani zai baka signal ba. A'a,
kai zaka je ka ƙirƙiri signal ɗinka da kanka ka shiga kasuwa ba tare da jiran kowa ba, yana ɓata maka lokaci. Kai zaka ƙirƙira ma kanka lokacin da zaka shiga kasuwa da kuma lokacin da zaka fita. Wannan shine abin da zan iya cewa dangane da trading view. Abin da nake so ku kalli bidiyon nan yadda na yi muku shi yadda ya kamata, sannan kuma ku mai da hankali ku yi abin da ya dace, saboda koma meye abin da ake da buƙata nasara. Wannan shine abin da zan iya cewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magana kenan akan trading view. Sannan kuma kada ku ga kamar nan kamar chat ɗina sun canza, a'a ni na je na canza. Akwai wajen da kai ma zaka iya zuwa ka shiga ka canza da kanka ba tare da ka samu wata matsala ba. Misali kamar irin nan zaka shiga wajen setting ɗin nan, gashi wajen setting kai zaka shiga da kanka kai duk abin da kake da buƙata. Nan misali sai ka yi ƙasa, bayan ka yi ƙasa sai ka dawo ka shiga nan. Idan na so yanzu zan iya dawo da shi ja da kuma yadda yake ainihi idan aka buɗe trading view ɗin. Za ka shiga nan wajen more setting. Idan ka shiga wajen more setting, nan da aka ce gashi nan wurin, gashi nan scale and line, sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa nan ga su nan abinda duk kake da buƙata ka canza nan, gashi nan symbol na, kalo na, ga su nan status line, ga su nan scale line, ga su nan canvas na, misali ga su nan trading, gashi alert na kake da buƙatar ka seta, ko wani event da kake da buƙatar ka yi, duk a wannan wurin zaka iya caccanzawa. Misali kamar nan idan na ga dama gashi nan wannan shi na maisuwa a matsayin wanda kasuwa take yin sama, wannan kuma shi wanda kasuwa take yin ƙasa. Duka zaka iya mayarwa, wannan is depend, kawai ni ra'ayina ne nayi. Ba haka trading view ɗin take ba, yadda take fitowa tana fitowa green and red. Ni na tsara haka, yadda kuka ga ta yi, ni na tsara ma kaina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naku Abubakar Designer.